kaga da yau dai alhamdulillah an yi ni'ima. An yi. To dan Allah ya gancin ga da ka saba. Dan Allah bana mai gida ka kai. Insha Allah. Dan Allah. Kaga ana koma yin wasu ruwa. Kaga dai ga mu nan da irin mu da taki da komi. Sai daji. To dan Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amini na lagwani. Lagwani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Biyo. Lagwani. Yalla yalla. Yau da nan. Da ka bari ta ku matsa dai. Sai matsuwa. Matsatan kai. Kana iya cizon ka. To. Lagwani abin ya tashi na. Ya tashi. To. Ke. Allah ya sawaka. Amin. Idris suna. Ka kira kake a kwancin ka tana cizo. Kan. Ina biyu. Na'am. Ta koma yarinya, ta koma. Kai! Allah sai ka baka. Biya da ya baka kuma kai sallah kai addu'a ka ce ka gode. Kana fama da taɓin rabbana. Kana fama da taɓin rabbana. Ina biyu. Na'am. Wannan tafiyar takakka ne ta zuwa wurinka. To. Yanzu ka dubi ƴar talikan nan. Ka dubi ƴar mawaya Allah nan. An samu wani ɗan durare ya dure ta. What? Ya dure ta. Allahu akbar. Yayi mi lagwani? Ya dure ta. Amma mutanen ba su da imani, ba su da imani. Wallahi bai da tausayi. Ba su da imani. Ya dure ta. Ita ta bai rabba naga. Ya dure ta wallahi. Ai mata ciki. Wallahi ya dure ta. Sa mutane ba su da imani wallahi. Ya hakuri. Lagwani. Ya hakuri. Bari ita ya ka kuka. Ka dai ku ba ka ba ta hakuri ka Wasu mutane lallai. ba su da imani. Wasu mutane ba su da imani. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kayan ka da kai zuwa daji da su. Hakuri. Kana ji? Hakuri ta bai rabba na. Ina kayan ka da kai zuwa da su yaƙi. Abin ga sarkin dawa. Haka. Ka kwaso su. Za mu je bincike. Duk uban da ya mata ciki. Dan ubansa. Sai na kanan babarsa. Haka. Wallahi sai na cire mai kai. Wallahi. Kuma bayan sai na rataye shi. Sai ya kusa mutuwa in sauke shi. In sa bindiga in harbe shi. Haka. In sa a da sai mu kai dan maza. Wallahi. Lagwani. Wanda bai yi wanga abu. Wallahi bai da tunani sannan kafin cikin dajili na. Dan iska dan durariya. Sannan ka sa abin da dai naka so da kai. A yi hankuli. Tunda ka sa abin nata tasowa na yake yana kwanta. A bari idan ya kwanta hankalinta ya dawo gare ta. Insha Allahu da yadda Ubangiji tana gane wanda ya mutu. Ba haka za a yi ba. Ni shi ɗaya na ga ya fi sauki. Ba haka za a yi ba. Da ku ɗauke ta ku. Kada Allah kuma da ai magana ba haka za a yi ba in zuwa. To. Tsaya. Da a ɗauke ta a yi ta yawo da ita. Ai ba kan muna za mu tona ma asiri lagwani. A yi ta yawo da ita ana faɗa an yi mata ciki. ba da ke tunani. Amma in hankalinta ya dawo, da yadda Ubangiji na san da ta ido biyu da wanda ya maka shi. Sai da kashe don banza. Wallahi ko ni ina kama ma mutu uban mai shi. Ke yi tunani. Haka idan aka yi biyu. Idan na yi gaggawa zan tona ma kaina asiri bukata ba ta biya. Amma ɗan shagiya ɗan buhun bura uba idan na ce mai shi ɗaya bai san na san shi na ba. Haka. Sani wallahi kai uba ne. Na ga ma zan rataye sai ya kusa mutuwa ya sauke shi in sa. Ina da bani. Na'am. Kawahun shi za ka sarƙaye sama ka sako kai mai ƙasa ɗan buru uba ka sa ice ka ta faɗa ne. Bara, ina bara. Bari mu tashi da ni da lagwani ita ta zauna. Mu ta binciken wanda ya. Ya zai ku ta bincike ba da ita ba. Kai. Ko ɗan mahaukai ɗan guru jale. Kai ka tsaya. Ya zai tafi da ita na. To. Baby. Hankalinta ya dawo. Hankalinta ya dawo. Ta ɗaya bana? Ya, in ta dawo ka so sunan da nake mata ita ta annan. Ina gane ita ta. Baby? A bara. Saura baby. Oh, ta. Kada Allah ka tsaya. Yanzu ke saboda za a yi ke bara lagwani. Mu sauki ita me shi ta gida mu bari mu tuho mu sauki alƙur'ani. Ba a bai ta gida. Ina za a bai ta gida. A sauki alƙur'ani. Amma kuma naga tana kamar ta dawo fa. Ta da hancin ta. Ya Allah karka bari ta koma sai mun dawo to mun gano. Haka. Baby? Kusan tsakanin da ke ai babu koyo. Kina gane wanda ya tabe ki. Yanzu dai ba ara. Kada Allah ka mishi.
ba ni buta ne dan kewaya. Ba wajen ka bane. Ciwo na ciwo. Ciwo suna ciwo na ba. Mu ji kowane dan banza ne mu kace kan iska shi Kulashi. Kai. Ba ni Kula kwande ka wallahi. wallahi kulashi ne kaji. Allah ya saka. Mama. Ya an ba Kai. A'a. Taɓa rabana saurara bayani na. Kai yanzu baby ta ba ta raba nata ba. Lokacin take yanzu. Ai salati. Ai salati zuwa ga shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk bai hana sai Kawa 70 la goni Allah ya tona asiri. Kawa 70. Da gaske? wani kace wannan shege na wani shege wa biyo Biyo? mu je mu kai mu je mu kai Wallahi da gaske ta. ya ba ana tsaya kai ma me za mu sake mai kaciya Allah ya ma albarka Wallahi amin. a bar kaza cikin gashinta. A bar kaza cikin gashinta. A tole da ubanka an yi wani kaza cikin gashinta. a tole da ubanka Na Labari ta ba ana. kai ma me za mu sake